EAGLE24 garkuwar al'umma. Masu kallo da sauraro, kamar yadda na alƙawaranta muku cewa za mu sake dawowa a wannan shiri namu na Tura ta Kaibango tare dai da Alhaji Aminu, wanda muka tattauna da shi a baya akan wasu muhimman batutuwa da suka shafi gwamnati da al'umma, inda ya kamata gwamnati ta taka rawa domin haɗa kan al'ummarta domin tabbatar da ci gaba da kuma samar da tsaro da sauransu. Alhaji Aminu, muna maka barka da dawowa a karo na biyu. To alhamdulillah. Yanzu dai ba gabatarwa domin tun a baya ka riga ka gabatar da kanka, masu kallo suna sana da wa suke tare. Haka ne. Yanzu in ba mu manta ba, a tattauna mu da ta gabata mun tattauna akan rawar da gwamnati ya kamata ta taka akan al'ummarta wajen samar da haɗin kai, saboda samar da haɗin kan nan shi zai bada dama a ci gaba a rayuwa, kuma ƙasa ta kai inda ake so ta kai, kuma a tabbatar da cewa kowa yana zaune cikin aminci. To yanzu wani bangare kuma ya kamata mu taba? To a baya dai ne magana irin gudunmuwar da su premier suka bayar, kuma ne da suka haɗa kan al'umma, da irin su abubuwan da su Tafawa Balewa sannan da Azukuwe suka yi a ƙasa har ta zama Najeriya, da kuma irin har lokacin su tafi ba a samu wasu 'yan matsatsaloli, za a samu 'yan matsaloli da ba zai huce nan da can ba. To kuma tun daga lokacin su sai aka samu matsala ta tribalism ta fara shigowa cikin ƙasa, da sai ni dan yanki na ko kuma sai wanda ya yare na ko dan bangaren addini na. To kuma tun daga tafiyar su sai aka zo har ƙasa ta afku ta hada cikin basasa, wani bangare na bangaren yankin Inyamurai ya so ya fice daga Najeriya, kuma a lokacin Yakubu Gawan yana shugaban soja, yana shugabancin ƙasa na gaba ɗaya, yana military leader. Ya yi ƙoƙari sai da ya dawo da wannan ɓangare na Inyamurai cikin Najeriya. An fara wannan yaƙi daga 1960 zuwa 1966 zuwa 1970. Daga ƙarshe kuma a wannan lokaci dai kaga soja ne, Gawan soja ne, amma intellectuality nasa, gogewarsa da kwasa-kwasan da ya samu a harkar soja da tsaro ya sa shi ya kalli kasar da kuma cewa fa kowa ɗan ƙasar nan ne, kuma ƙasar nan idan ta ruguje to abinda bature yake kira they will be in pieces, za ta da gargaje ne, kowa ma ya rasa gidan da ake ta cewa kowa ya nemi gidan ubansa, to da ƙarshe they will be in pieces. To kuma saboda haka sai ga wanye kyakkyawan tunani da shi da cabinet nasa a wannan lokaci, sai suka ga yiwuwar dole ƙasa ta dawo ta sake haɗewa, sai aka kafa reconciliation committee a ƙarƙashin Cyphulus Yakubu Danjuma a wannan lokaci. Wato kwamitin da zai tuntuɓi kowane bangare na ƙasa. Abu na biyu kuma daga wani yayi, bayan an yi reconciling mutane, an ce kowa ya mai da abin da yake zuciyarsa, a dawo a ci gaba da zama ƙasa ɗaya. Domin kowa ɗan Najeriya ne, kuma ba shi da gunda ya huce Najeriya. To babban aikin da aka yi bayan an gama civil war, sai aka ce to Gawan sai ya ce to duk jami'ar da take Najeriya kap ɗinta, idan ka gami graduation to sai ka tafi service ɗin kuma da za ka ake har yanzu. Ya shine har yanzu ake to bring unity, to bring wani another. In ka je sabis za ka haɗu da yan uwa, yawa, saboda haka sai Gawan suka yi tunanin cewa to misali idan daga Bayero University ka gama, to ka tafi ƙasar Inyamurai, tafi Enugu ko Anambra ko Akwa Ibom ko kuma Abia misali, ko Ebonyi ko Rivers ko Akwa Ibom ko Imo, domin nan ne misali yadda kake ganin kun haɗu har sun yi basasa, misali kun yi musayar yawu, har an zo an yi musayar faya,
misali saboda haka wannan abin zil din ya fice a zo a ci gaba da mu'amala. To yau ka da ike ciku tare za ku kwana tare za ku ci abinci tare za ku tafi premises nasu zaka je zaka ga irin ɗabi'unsu da al'adunsu da shauransu. Shi ko da ya rabe misali turo shi Kano yau sai aka turo shi Kano ko aka ce tafi Maiduguri shi kuma Yamuri zaka ce taho Kano ko Sokoto. To kaga da yawa ba su san me yasa aka kirkire. To kaga wannan kyakkyawan tunani da suka zo da shi misali a wannan lokaci na gwamnatin su as a military leader, amma intellectuality nasa ya sa sun hangi irin wani abin da ƙasar take bukata. Saboda haka nan da na sai unity sai aka dawo sai aka yi reconcile, kuma hakan yayi tasiri sosai kuwa wannan lokaci. Sosai kuwa idan ka duba ai zaka ga duk wannan abubuwan da yake zukata mutane sai aka manta shi. Shi ne dalilin da yasa aka kirkiri NYNC. Sai aka ce to kuma a dawo a kirkiri federal character. Shi ne misali ma'aikatan gwamnatin tarayya misali da suke karkashin su kamar internal affairs ministry, akwai 'yan sanda, akwai customs, akwai immigration misali, akwai DSS da shauransu. Misali idan an dauke ka daga Katsina kana aiki to a tsari na federal character sai a ce tafi Enugu ko Anambra ko ka tafi Ondo ko Ogun. Shi kuma wanda yake cikin nan sai a ce ita hona. Shi sa wani lokaci sai ka ga cewa ga DPO a unguwarku ko a metropolitan naku amma Inyamuri ne ko bai because saboda isamu gogewa da ku ya ji cewa ba fa lalle sai da yan uwansa zai iya rayuwa ba. Waɗannan mutanen mafa dama da zai rayu da su dama 'yan Najeriya ne kuma 'yan ƙasarsa ne kuma dole sai ya cuɗanya da su. Saboda haka kaga nan da na sai unity sai haɗin kai sai ya samu a cikin ƙasa. To Alhaji Aminu, me yasa mutane suke kallon a lokacin da sojoji suke shugabantar Najeriya ba a samu taɓarɓarewar tsaro ba sai yanzu da ake mulkin farar hula? To manyan farofesoshi da malaman jami'o'i a duniya sun yi maganganu da yawa. Suka ce me? Akan wannan dalilai. Ka fahimta ko? Ita kanta demokrasi ɗin da muka karɓo daga hannun Turawa. Ka fahimta ko ba mu tsaya mun yi practicing ɗinta misali mun gwada ta ba a santa ba ya ba a santa ba sannan kuma da muka fara gwada ta misali ba mu tsaya mun yi tsayi mun kalli wani irin system da ya kamata mi ba a fahimta ta to me da irin karatuttukan da nai sai daga system ɗin da ya kamata mu ɗauka a harkar democracy shine na prime minister wanda dai aka sauka wanda aka sauka da kai wanda Ingila suke practice suna yin sa har yanzu su shi suke Pakistan shi suke. Idan ka duba kusan kasashen da Ingila ta rena Commonwealth of Nations zaka ga idan ka ɗau kaso a cikin 10 kaso 7 tsarin da suke yi ba presidential system suke irin America mai prime minister suke yi domin shi tsarin democracy idan ka duba mai prime minister yana da wasu abubuwa guda 3. Na farko akwai shi kansa shugaban kasar nan shi da head of government shugaban gwamnatin gaba daya kuma shi zai yi appointing prime minister. Kaga duk wanda zai zabo sai ya tabbatar da ya zabo wanda based on merit wanda ya cancanta. Kamar lokacin nan da zuku ina ta gaya maka Inyamuri ne amma sai ya ɗauko Tafawa Balewa daga Bauchi daga arewacin Najeriya kuma ƙabilarsa Balewawa idan ka cire daga das sai Tafawa Balewa idan ka ɗau ƙabilarsa kaga da sayawa ne shi kuma baɓale ne duk minority ƙabilarsa ba su da yawa kuma kaɗan ne amma sai kalli dattijantaka amana gogewar aiki sanin makama cancanta irin ta Tafawa Balewa sai ba shi a sai prime minister. Me yasa bai dauko Ibo ba? Kuma yana da dama. Misali in ya dauko kuma shugaban kasa ne. In ya dauko kuma wanda zai ce ko dan me wa zai ce dan misali. Amma sai kalli kasar da to become unite. Kasar ya kamata ta zauna misali ta zama cewa ta samu haɗin kan. Dole fa Inyamuri ko bai rabe sai ya zo yi mu'amala da Bahaushe dole ko Bafulatani dole shine shugabansa misali haka Bahaushe ko Bafulatani sai ya je dole yi mu'amala da Inyamuri ko bai rabe misali su ne ko kuma ya tafi gun Tubabe ko Jukunawa domin da yan Najeriya ne kuma haka Allah ya tsara mu zauna tare. Dole idan ka duba da kyau sai kaga cewa shugaban kasa sai ya buɗa tunaninsa da kwakwalwarsa domin ƙasar ta tsira kuma ta samu haɗin kai.
ta fita daga cikin rigingimu da tashin hankali da yanzu da muka tsinci kanmu. Dole shugabanni sai sun komo sun sake zama sun kalli kasar nan da makomata, domin fa abinda nake ta gargadin shugabannin kasar nan cewa idan kasar nan fa ta wargaje to za ta fi kowace ƙasa a duniya muni wargajewarta. Domin idan ka duba ruwan da genocide da aka irin mutanen da aka kashe, ko kuma idan ka duba yadda rigimar da aka yi tsakanin Bosnia Herzegovina da Serbia har ta zawo an samu kasar Bosnia and Herzegovina, an samu Montenegro, an sami ita kanta Serbia. Kalli dimbin mutanen da aka kashe a yankin Europe a wannan lokaci saboda waɗannan musulmi waɗannan kiristoci ne. Kuma kamar yadda na buga maka misali a wancan lokaci na yankin tarayyar Soviet da suka ce daga Yugoslavia, misali in ka duba zaka ga waɗannan abubuwan zil din da ke zuciyar wannan misali kamar basabi ko kuma zil din da yake jikin mutumin Bosnia ko Herzegovina. To kaga shi ya kawo wannan aka samu wannan rabuwa cewar har kasar ta zo ta hwada ta tsindama tarayyar Yugoslavia cikin wannan masifa, har kuma aka zo aka yi ta genocide aka kashe mutane. Amma daga ƙarshe sai suka ga kisan al'ummar da aka yi a tarayyar Yugoslavia idan ka kalle shi da kuma yadda ƙasar ta zama cewar babu shakka an yi ta'asar da yemuni a duniya idan dan adam yana kallonsa, dole a dawo a haɗa kai. To da idan ka duba zaka ga cewa yawanci mutanen Bosnia musulmi ne, majority din su kaso 89 cikin 100 musulmi ne. Amma kuma me yasa suka ce Bosnia and Herzegovina? Su kuma Herzegovina a yawanci kiristoci ne, amma dai an ambace su duka. Amma kuma sai suka dawo suka unite suka haɗe kansu, kaga suke zaune da musulmi da kiristoci kuma yanzu ana zaune lafiya. Kware kuwa Bosnia and Herzegovina zaka ji an ci, sannan sai aka cire Montenegro aka cire tare Serbia. Kaga kuma duk misali a territory daya, diversified area din su mazaunin su gaba ɗaya ne. To irin waɗannan kura-kura misali da aka idan ka da nan Afirka kuma idan ka ɗauki Rwanda, kalli genocide din da aka yi tsakanin Hutu da Tutsi, shi da addinin su ɗaya ma yawancin su kiristoci ne. Kaso 82 ko 83 na mutanen Rwanda kiristoci ne, sai dai bambancin. Amma idan ka duba zaka ga harshe ne ya raba su, wannan Hutawa ne wannan Tutsawa, kuma kowa a cikin su yana so ya dafe madafin iko. Shi a ce shi ne shi ke shugabanci, shi ya fi kama yawan mutane, shi ya fi kaza, shi ya fi kaza. Ba za a dubu waye ya cancanta a cikin mutanen Tutsi ko Hutu ba, wanda zai iya jagoranta ƙasar ta kai ga gaci. Amma duniya ta Allah wa dire, kuma ka kalli munin genocide din da aka yi a Rwanda, wanda duniya tana kai can barin wannan abu da aka yi ya faru. Amma da Allah subhanahu wataala ya turfa wa kasar garin ta nono. Misali gashi yanzu yadda Rwanda ta zama Greenland a Afirka, kuma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da duk basasar da ta yi ta shekara 12 an samu tsayayyen shugaba misali wanda ya zo ya daidaita al'amura a ƙasar. Ya ɗebo 'yan Hutu da mutanensa na Tutsi, ya yi dokoki, aka gyara constitution na ƙasar, wanda duk wanda ya karya doka ko tsari, ko shi kansa misali da yake shugabantar ƙasar Paul Kagame, ko shi da yake shugabantar ƙasar, ko iyalinsa ko matarsa ko ɗansa, duk wanda ya karya tsarin constitution ɗin yanzu da aka ajiye na ƙasar, to doka za ta yi aiki a kansa. Kuma kana kallon yanzu yadda Rwanda ta zama bayan wancan genocide din, yadda tana cikin Greenland da ke gaya baka a duniya, wanda masu son su zuba jari a duniya suna sha'awar Rwanda domin sai da zaman lafiya da haɗin kai, wani zai ɗauko kuɗinsa ya zo danna sa a ƙasar ka aka samu cigaba sosai. To Alhaji Aminu, saboda yanayi na lokaci akwai wani bangare da nake son mu taba. In aka duba halin da ƙasa Najeriya take ciki yanzu, abin za a iya cewa ba daɗi. Gaskiya ne. Yanzu zaɓe na shekara ta 2023 shine yake tunkarin mu. Wace shawara ake da ita ga al'umma, hanyar da za mu bi domin mu samu sassauci? To a fahimta ta kuma yadda na ga masana suna faɗa cewa community policing min daga police, misali daga police shine wanda zai samu maka da zaman lafiya, sai ka ƙara ing da zama policing. Daga mi wanda zai sama maka ka zama kayi secure ka samu zaman lafiya, to mu dawo mu kirkiru community policing. Gwamnatocinmu su farga
domin lokaci yana kurewa, magana ta gaskiya. Su farga su gane cewa tunda yanzu jami'an tsaron da za su iya tunkarar waɗannan matsaloli a Najeriya sun yi karanci, an bari abubuwan sun yi nisa kuma abubuwa sun lalace. To gwamnati ta dawo ta kafa community policing, unguwanni, ƙauyuka, mazaɓu su kansu ya kasance akwai community policing. Shi yasa har kullun nake wa Allah godiya, mu a nan arewacin Najeriya ban san kudanci ba, kaga kamar wannan kungiyoyi na yan vigilante da suke taimaka unguwanni, gwamnati ta tashi ta rike su hannu biyu, a ƙara musu ƙwarin gwiwa, su ba su allowances, su ba su kayan aiki, su ɗebi mutane waɗannan yansa misali waɗanda suka yi karatuttukan nan, wani diploma, wani NCE, wani digiri, su shigo da su cikin wannan tsari a inganta su, a dinga ba su albashi, a daina kallon wanda zai bijilanti kamar wani wanda yake zaman banza ko kuma ya rasa abin da zai yi. Gwamnatoci su daina kallon wannan, a shigo da waɗanda suka yi ilimi cikin wannan harka ta bijilanti. To za ka ga in Allah ya yarda an samu matsala ko matsalar ta ragu. Kuma idan ka kalli kai karan kanka matsalolin da suke damun unguwanni da ƙauyuka, idan akwai waɗannan 'yan bijilanti za ka ga kafin polis su zo, ai ba za ma ka haɗa unguwanni da suke da 'yan bijilanti da kuma sauran unguwanni da ba su da shi, kafin ba ɗaya ba ne, kafin polis su zo za ka ga cewa waɗannan mutane sun yi cooling down na environment ne, za ka ga mutane sun da attention sosai, sannan kuma waɗanda suke da laifi ko me suna ofisoshinsu, sannan a kira polis, sannan a tafi kun 'yan sanda a interrogating nasu. Saboda haka ya kamata gwamnatoci su zabura su kalli wannan taimakekeniyar. Kuma misali idan ka ɗebi guraren da ake ci gaba da waɗannan matsaloli, ba zan manta ba kamar da wani professor a Harvard University yake faɗa, da kuma wani professor shi ma da yake faɗa a jami'ar Nsukka a nan Najeriya, maganganun nasu sun ci kama da juna. Shugabanni su kalli matsayin haɗin kai, suke cewa idan fa babu haɗin kai al'umma da gargajewa suke su watse. Idan ka kalli misali kamar yanzu Isa Sabon Birni, Gwaranyo da ke jihar Sokoto, da wani bangare a Shinkafi da ake cewa Bandik na Zamfara, Bandik, shugaban Bandik ya accumulating powers a wajen, kaga da community policy ba zai samu karfin da zai bankara'i haka. Gaskiya ne. Misali an local government kwaya an kai police 20 ko 30, suwa za su taya su aiki. Polis ko ina ido ne da shi gaba da baya, kunne ne da shi sama da ƙasa, da zai gani ya ji. Dole sai ka hada da mutumin da zai taimake shi, kuma wanda zai taimake shi ka kama mutumin da ya san abin da yake yi. To kaga waɗanda suke karatu suke zaune a banza ake kallon su kamar suna zaune, a shigo da su cikin wannan. Gwamnati ko da ba ta yi musu albashi ba, a ce at least suna da allowances na kowane mutum zai yi aikin 1000 misali a rana, a ce duk wata za a iya ba su 30,000 ko 35 a allowances ɗinsu. Sannan based on kwarewa ka da cancanta ka, kuma daga nan sai a dinga ɗaukar jami'an tsaro daga cikinsu. Tsarin da gwamnati take bi ne a fahimta ta na ɗaukar jami'an tsaro ya sha bamban da shauran kasashen duniya. Misali yanzu a Saudi Arabia daga community policing ake ɗaukar police. Idan ka ɗau Belgium daga community policing irin waɗannan 'yan vigilante daga na ke ɗaukar police. Idan ka ɗau America kanta, ai za ka ga tsarin su kungiyoyi biyu ne, akwai NVI akwai CIA. To me yasa suka raba? To kuma daga community policing from the grassroots from the your environment suke ɗiban waɗannan intellectual mutane har su zama sun goge a duniya. Dama mutum yana da wannan gogewar sai a zo a ƙara masa ilimi, kuma dama da takaddunsa da komai ya yi ilimin sa. Yawa, to maimakon a zo a ta samun matsaloli da cin hanci da rashin a bangaren 'yan sanda da kuma rashin kwarewa a kan aiki, da kuma a ce 'yan sanda suna aikata wasu laifuka. To amma dama daga community policy mai unguwa ya baka tabbacin kwararru ne su, kansulan wajen ya baka tabbacin kwararre ne mutumin na kan harkar nan. Sannan kuma local government chairman ko deputy chairman ko secretary na local government ko head of village misali ya tabbatar maka da cewa mutumin nan kwararru ne su akan wannan aiki. Kamar yanzu yadda aka yi, idan ka kalli abin da zulumi yake a jihar Maiduguri, dole ka sallama masa, ka sara masa. Domin wannan 'yan civilian GTF din yadda yake ba su allowances, yake kula da wanda ya samu rauni ko kuma ya mutu don
ko satin nan da biyu huce Allah ya saka masa alheri na ga namijin kokarin da ya tara su gaba ɗaya ya raba musu abinci ya raba musu kayayyakin aiki da fitulu da wayoyi na hannu da shauransu sannan ya ci gaba da basu allowances misali a jihar su kuma kiristoci ya dauki nauyin zuwa garuruwan su zan su tafi kirsimeti ibadun su da shauransu to in ka duba zaka ga cewa shi sa abubuwan suka sassauta a jihar Maiduguri. An samu unity. An sami unity. Haɗin kai ya zo ga al'ummun wajen kuma sun gane cewa rashin zaman lafiya fa bari ba biki. Kuma jagorancin dai shi ya samar da wannan. To kuma shugaba tsayawar zulum misali akan a matsayin as a governor da kuma intention nasa na jihar Barnan ta gyaru da kuma community da ƙauyawa da shauran guraren da aka samu matsaloli na tsaro su koma guraren su zauna a gidajensu da suka gada iyaye da kakanni da gonakinsu da suka gada iyaye su yi noman su na rani ba sun taho birane an cinkushe ba kaga wannan ya taimaka masa cewa kwalliya tana biya kuɗin sabulu to kamata ya ce gwamnan Zamfara da Sokoto da Katsina da Kaduna su yi koyi da wannan kyakkyawar fahimta da kyakkyawan tunani da zulmi yake da shi su zo su kirkiri waɗannan abubuwa community policy su dinga yi a gurare don a taimaka wa mutane sannan kuma abin da nake so in faɗa na ƙarshe cewa ba na ƙarshe ba ne to faɗi wannan ɗin da yawa akwai da nake son na ɗan kai mu kafin lokaci ya ci mana gaba nake so in nuna cewa gwamnati cewa jami'an tsaro fa na ƙasar nan suna iya ƙoƙarin su to amma idan dambu ya miya in ji Hausa in dambu ya yawa ba ya jin mai waɗannan abubuwa gwamnatoci sun sake har yayi girman da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dole sai an ɗebo masu ilimi intellectual mutane a harkar tsaro an zo an nemi shawararsu misali zan buga maka abubuwan da ya faru a lokacin ai babu lokaci ba takaice bare Obama misali lokacin da suke neman Osama bin Laden a Afghanistan sai suka kalli cewa tanzimul ka'ida ita kanta abu a ce mai zaman kanta sannan Osama bin Laden ya tashi daga mahaifarsa da tanzimul ka'ida ya kuma shiga cikin yan Taliban shi ma kuma Taliban abu ne mai zaman kansa saboda haka sai wani professor a wata jami'a daga NVI na America department ne na intellectual mutane da suke perspective suke hangen me zai je zo daga kasashen duniya me zai faru a America wani hali yanzu gobe in ta kasance America za ta zama a ina take ina ta bari ina za ta saboda haka sai ya hangi cewa to dole fa abu guda uku ya kamata a yi na farko shine a ɗebi jami'an tsaro a ba su training su shiga Pakistan daga Pakistan su iya mu'amala da mutanen Pakistan a wata shida su shiga Afghanistan su dinga kawo MVI wato dai abin da za ka yi ka san shi kafin ka yi shi kai su dinga kawo MVI rahoto cewa fa ga yadda yan Taliban suke ga yadda yan Afghanistan suke sannan yaya al'adunsu da ɗabi'unsu yaya mutanen wajen suka kalli abin fada da shauransu idan ka duba zaka ga a lokacin da America ta murkushe Afghanistan ta je ta kafa Hamidu Karzai zama shugaban kasa ta je ta mamaye kasar ta kai komai nata dan ta samu kama mutum Osama bin Laden ashe Osama bin Laden din ma baya Afghanistan shi mana nasa kwarewar yawa yana Abu Tufata Pakistan idan ya shigo ya bada umarni misali da kilik dinsa sai ya fice saboda ya san yana sanar da abin da ake yawa da abubuwan da misali da America suke idan ka kalli wannan tsarin da kyau zaka ga cewa to intellectual mutane a harkar tsaro masu kokolwa masu intelligent ba kawai ka je ka tura mutum ya je baka shirme ya dawo ya zo ya rubuta baka iska ba a cikin minti biyu kacal ina son mu sako nan jihar Kano to me za ka ce game da rikicin jam'iyyar APC kuma a daidai wannan lokaci da ake wannan tafka rikici mai girma gabna ya je ya kai wa tsohon jagoransa Dr. Rabi Musa Kwankwasa ta'aziyar rasuwa ta kaninsa da aka yi me za ka gaya mana game da waɗannan abubuwa guda biyu cikin minti to a fahimta ta a siyasance ka fahimta ko ni a fahimta ta a siyasance Ganduje ba laifi ba kwata-kwata ni a gura fahimta ce dalili cewa duk da idan yana gidansu ai mutum ba masu mai bane kuma tare yake bai cika goma yana iya yin kuskure zai yi kuskure kuma idan ka koma gidanku kace kayi kuskure a siyasance ma misali kama cire a ɗabi'ance da addinance cewa ka koma kace baffa na ko kawuna ko waye aje a gaya babana ko kuma na a gaya abba na cewa kuskure fa na aikata amma yanzu na gyara na da gida babanka sai kore ka ba zai kore ka ba murna zai to sai ce baka yi daidai ba ba zai ba zai ci to ni a fahimta ta da fahimtar siyasa ta ni a gura Ganduje bai laifi ba
domin daga gidan ya fita kuma ɗan gidan ne kuma ya wuce ya da gidansu. A yanzu bai ma ce ya bada misali ai nake gaya maka yadda mutane suke hasashe kuma Gandujan nan bai fito da bakinsa misali ya nuna alamun cewa ya koma gida ba, amma dai dama shugaba yakan iya zuwa iwa shugaba ta'aziyya ko kuma ya jajanta masa abu ya faru ko na rashin lafiya ko daurin aure, a sukan iya haduwa duk da bambancin siyasa da ke tsakanin su misali. Amma dai yadda mutane suke ta hashashen siyasa cewa ai Ganduje an masa wuta ya baro bangaren G7 sun bude masa wuta ya gaba zai iya ci gaba da jurewa ba, ya dawo gidansu. To in ya dawo gidansu ai ba laifi ba, daga wannan gidan fa ya zama gwamna kuma wannan gidan ne suka yi bakin dinsa ya zama abin da ya zama har ya zama gwamna shekara 8 misali nake maka. Saboda haka kaga misali dan ya koma ya sake neman agaji na danginsa ai bai laifi, dama dangin nasa ne suka taimake shi ya zama abin da ya zama. Saboda haka yanzu dan ya koma ya ce to ƴan uwana ku dawo ku sake min taimakon zumunci, ni a gona a siyasance bai laifi ba. Sannan kuma misali ma idan ma ya nuna cewa shi ba gidansu ya koma bane ya je wa mai girma gwamna ta'aziyya, to adama ya cancanta yi masa domin tuni tare suke. Ka iya tuna fa tun da Kwankwaso ya fara takara sama da shekara 20 duk inda Kwankwaso zai sa kafarsa Ganduje zai sa, kuma duk appointment lokacin da Obasanjo ya yi wa injiniya Rabi Musa Kwankwaso zaka ga cewa to baya wafantar da al'ummarsa, kuma zai ɗauko Ganduje ya samu wani appointment ya tabbatar da federal government ta yi masa. To yanzu idan ya tabbata mai girma Ganduje ya dawo gida, su G7 menene makomarsu? To ni a fahimta ta, ka fahimta ko Ganduje ya ɗau gwamnatin gaba ɗaya ya mai da ita PDP kenan. Masu kallo da sauraro, labarin namu fa yana da yawa, amma kuma lokaci fa shi har koyaushe ba zai kyale mu ba. Amma dai Alhaji Aminu namu ne, kuma ina mai jaddada muku cewa duk lokacin da muka buƙace shi insha Allah mun dai an sa lokaci zai sake dawowa wannan fili domin a dora daga inda aka tsaya har ma a tattauna akan wasu batutu. Alhaji Aminu muna godiya kwarai da gaske a bisa lokaci da ka ba mu. EAGLE24 garkuwar al'umma.